Uwar gida. Kin ga kuɗin nan? Yanzu daga banki ne kana ciro su. Zan siya miki mota, zan sai ta ba mun dinga hiyarin ba. Sannan ki faɗi dukkanin iya matsalolinki, ki rubuta min su. Insha Allah zan yi maganin su da tausayorin wasu ƴan uwanki da ƙawayenki amma na kurkusa. Ba na son gaye sodi. Kin ganta nan wannan dala ce ta waje. Ta ishe mu har iya tsawon rayuwarmu da mu da ƴaƴanmu mu gama rayuwarmu. Duk wannan a cikin wannan kuɗin? Duk a cikin wannan kuɗin dala ce ta waje, dala Amurka. Duba ki gani. Dan haka duk wani abin da yake da bukata ke zayyano su. Aikon ba mutane biyu ne. Hauka ake in ka samu kuɗi in ka samu baka hidimta iyalanka ba, wa za ka hidimta? A yaran nan dinin lafiya. Kuɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban dan Allah ka hakuri. Da ka ban wallahi. Allah ka hakuri. Wallahi ka ban dan uwarka. Dan Allah ka hakuri. Dan Allah ka kai ni, dan Allah ka kai ni. Kai ka? Dan Allah. Alƙur'an hina kai kan dai baka ban kuɗi ba. Kai ku ba Allah, kai ku ba Allah da ina kake? Ai tun daga banki nake binka. Tun daga bankin nan nake binka. Da inda ka je karɓo kuɗin. Dan Allah ka hakuri. Wallahi ka ban kuɗin nan nake alƙi. Dan Allah ka kashe mu, dan Allah ka kashe mu. To in dai baka son kashe ka ban kuɗi. Malam wannan bane ka gaske ce kuwa? Baka yadda bindiga gaske ce ba? Baka yadda ta gaske ba ce? Yadda ba wallahi. Allah ta gaske ce. Alƙur'an bin yadda ba. To in ga kalle ka gani. Duba ga. Duba sosai ka ganta. Duba sosai. Ai ba makaho ne kai ba. Duba sosai. Kai an ga mahauka ake kawai ka to gidan mutum babu bindiga gaske. Wallahi ta gaske ce. Ka yadda? To ban kuɗi. Ban. Dan Allah ka zaro mun wani abu da ka ciki. Ban nan. Dan Allah ka zaro mun wani abu da ka ciki. Za ka zo to hukan banza hukan wuri. Ki sai ban mara hankali sha sha sha. Gailo. Allah ka hakuri. Bawo ayatullahi. Ya tafi da su. Ya tafi da su. Me zan ce maka? Ba gane me zaki ce mun ba. Mutum ne baka bindiga ka kasa harbin sa sai ka mayar mai da bindiga dan kai mahaukaci ne. What? Dan Allah bai shi amarya ki karbo bindiga. What? Dan Allah bai shi. Rayuwar ta wace ba na so. Kai me son rayuwa me yasa kai ba za ka bi shi ka karba ba? Ka ji shege ana cewa ki bi karbo ba hadin ki abu.